Yau sannunka. Ina yi. Lafiya kallon. Dan Allah, cikiya nake wallahi na ya da kuɗi ne 500 dan Allah dan Allah. Ka gani Kani ba. Naira 100 ne a kan nan sai da. Dan Allah baka gani ba malam ka gani dan Allah ka ce maka. Naira 500 fa kake. Yaura! Kai ban gani ba. Baka gani ba. Naira 500 ba sabo bane. Ba sabo bane malam. Kuma a lankwashe haka. A lankwashe ke biyu haka. Ka gani? Gani ba. Yaura! Ba malam dan Allah ka faɗa ka gani dan Allah baka gani ba tsakaninka ga Allah. Na ce maka ban gani ba. Ban gani ba. Kuma wajejen nan ka yada ko? Kuma yadda ka faɗa ne a lankwashe take. A lankwashe take. Kuma ba sabuwa ba. Kuma ita ɗaya ce naira 500. Da ɗan fuda-fuda. Yaura! Confirm haka ne wallahi. Ka ganta? Ban ganshi ba. Cut! Kuma a nan layin dai ka yada. A nan layin na yada. Ban ganshi ba. Kuma wallahi har na yi wani alkawari ga wanda ya sinta amma ba damuwa. Ah, kashe me? Wai baka gane ni ba ne? Ban gane ka ba. Baka gane ni ba? Ban gane ka ba wallahi. Ai ni ce Farida Waziri. Farida Waziri. Shugaban EFCC da ta sauka ba? Menene EFCC? Let's go! Hukuma masu kama barayin ƙasa. Barayi. To. Come on! Dama na ce duk wanda ya sinci 500 din nan, to zan ba shi 1000 saboda ita 500 din shaida ce wadda za a bada shi sama ka gane da ma amma ni kudi ba matsala ta bace. Kashe idan wanda ya tsinci ka bada ma 1000. 1000? 1000 ne alƙawari. Yaura! Kana ji ko? Daman na tafo ne sai iska ya ɗauko shi ma sai suka tafo sai muka haɗu a hanya da ni da 500 din. To ban ma yi tunanin naka ne ba. Shi ne wanda kashe irin mai fuda. Yawwa. Kaka irin wannan? Ita ce. Ai ita ce. Ita ce wannan ko? Barawon banza barawon wofi mara mutunci. Daman kaga kuɗin nan ne kana gani ina kuka ina ta bulayi a nan zan je in siwa kani na magani bai da lafiya ka ce wai baka ga wani gani kuɗi ba wai har da wani huda akai da wani tsohon 500. To ita ce nan kuɗi na. Ba Allah a ranka. Anya kai musulmi ne? Yaura! Barawon banza barawon wofi. In sake gani kafan ka nan sai na sa yara sun maka duka su maka yi. Kuma tashi suna kama barayi. Radin Allah ba don haka in ba sai na kwada mata lagel din nan ba Allah ya tsini. Amma ta yi Farida Waziri suna kama barayi kaga na taba ta shi kenan za a yi jauran. To Allah ya yi.